ga wata bakar kafa ta ɓaci da kanta lahalinta ba mai kyau ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci da kanta lahalinta ba mai kyau ba. Ta jefa ni a rudani ban farga ba, Allah bai yarda ba, halinta ba mai kyau ba. mun yi soyayya mun rabu tun ba mu shaku ba, komai bai faru ba, halinta ba mai kyau ba. tun a farkon gaman da muka yi ban santa ba, ita ma bata sanni ba, halinta ba mai kyau ba. ta cikin idan ta kuma kallon so ne ke zuba, amma ban gamsu ba, halinta ba mai kyau ba. murmushi ta ja ni da kwalliya, halinta ba mai kyau ba. da kandiri kuma ta iya dariya, halinta ba mai kyau ba. da lafazan soyayya duka ta iya, halinta ba mai kyau ba. amma ina ta tsoron da ya mata raina ba mai amsa ba. Ga wata bakar kafa ta ɓaci. Layi ban yi shigowar ka ba. Ya aka yi? Lafiya lau wallahi. Ya gari? Lafiya lau. Kwana biyu. Lafiya lau wallahi. Kana nan? Ina nan mana to Sai ai. wani shining kake yi haka? Wallahi tallahi yawan shan bobo ne da nufi. Ya ka samu jini. Ka kowa tun ka ɓulɓul da kai? Ke ko na tara ruwa kadan ba ruwa. Ruwan Hawa rijiya da Allah. Kai. Yanzu ya ake ciki. Wallahi loki na taka ashe kuma ya fita. Ya fita. Da kayan nauyi. To ya za a yi? Alƙwa yanayi ka san buhun masara aka yi. Yadda yake din nan ai ke Layi ba ka da dama. da musu mu dan dai kawai ba mu da kuɗin auren ne amma Allah ya Allah. na ga na sabe ga anan ta ga ta nake. Allah. Ram nake. Ka sani ba shi sa nake ji da kai. Hawa. Wallahi saboda kanka na kawo wuta. Normal ko? Yanzu ya za a yi? Ka shiga daga ciki. Ai wallahi tallahi noman da kenan. Allah. Na rantse da Allah sai da na shirya. Har ka sa na ji daɗi. Kin ga wannan roban sai da na dace da bega a cikin alƙur'ani ta ji ko tukunne da ana shiga aiki yau ba su Ka ce yau ba magana nake gaya ba ba. zai da daren da ba ko A ba zai da yanzu ba. ha ba Ina gaya ma ba zai da yanzu. sai za ka yi yamma amin girki A ga ka dawo za ka kwashi girki. daɗi biyu A wallahi daɗi. na ga kin wani ƙara haske ne To ya za a ai kai ne disila. Kai ne fa. ke ku dama wannan ina ke ina shi wannan buhun mijin na ke ga cin buhun masara Maneji nake da shi. faɗai ne ya kai To ya zan yi. ga matashi wanda zai miki Allah cincin ne jini a jika. wallahi Nake gaya ma dan saurayi dagwas da kai. Kai. Garin daɗi yana nisa. Wallahi tallahi. To. Ton Allah. dama garanti sai na samu garanti sannan zan sha A saboda sosai. kan mu shiga mu gama kicin wannan ya ga nan lafiya la wallahi Ka dai shirya ne. a'udhu billahi Allah. ya na ji Mutum yanzu. Mutum a zo mutum. Na dawo kenan na shiga. Na shiga. Kai, wane ne? Shiwa? Mai gidan. Kika ce muku ba zai dawo ba. To ban sani ba ban san lokacin ban san me yasa. Inna lillahi. Yanzu Inna ya. lillahi wa inna ilaihi. Menene nan? Rijiya ne. Rijiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na shiga uku. Shiga rijiyar nan. Mahaukaci ne ruwa ne ba a ciki. Kaga ka san me? Dan tsaya an gane su. Gunki zaki mai da ni? Zauna zauna. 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 Yaya dai? Lafiya ki kalan kuwa? To daga bacci kika tashi? Ina ga dai da yanki ya canja wallahi. To wallahi tun daga gida kin san ni ne tun da na bar gidan nan jiya na koma gida sai na dinga ji na wani a mafarki kamar ina daɗa kawo wallahi yanzu ma gaba ɗaya a jijice nake Dan Allah. ai so nake mu fada yaya Da wuri haka? ina fa wuri ya wuri kamar yaya Ka dan dai saurara tukunna ko? wallahi tallahi an ban da gije yanzu zan iya faduwa Ka dan dai saurara. ai kawai mu shiga in shiga saurara kamar yaya mu fada kawai Ka dai karki saurara. To, yayi wuri.
wallahi na dade tun anan zan kawo Allah wallahi ai Allah nake yanzu mai gidan nake ya fita shi sai zufa yana yake ya yi kamar hankali ke ni fa tun jiya da kika mun jajjagen na wallahi tallahi wallahi kawai ba da ki daya a rikice nake sai gida sai na kasa bacci wallahi da na kwanta ke nake tunawa kawai sai ce wannan jajjagen ni da ba a gidan da nake wallahi kin auren miji wanda gaba ɗaya da ka san bai san mutuncin kanki ba wallahi ma kaina hakuri nake yi maneji nake bayan da zan ka san haɗin iyaye wallahi tallahi sai cuce ki wallahi cuce ni ba ya za iyaye ne mace kamar kankana daga kalin da mahaƙura ya dai ka ji wa Allah wallahi tallahi to shi kenan Wai? To ko me gidan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke kin san zai dawo kamar yanzu da kika sanin zo? Ai ban sani bane ba. Tafiya zan yi kenan. Ka ga shiga. Amma ga dan uwanka anan. Yana nan wai? To menene? Shiga kawai. Shiga kawai malam. Shiga. Waye ne wai? Allah shirya mai san shirye ta lallabo za ta kashe mai rayu. Ni fa irin abin nan fa ya fara isa ki billahi lazi. Ba zai mutum da gidansa ba ya gama ebo rana ya ta bubbuga kofa a wata ko haya nake yi ai abin wulakancin da zaki rinka yi. Kamar yaya ban gane ba. To amma tun da naga malima aka ce daurin auren nan da aka yi bai dauri da kyau ba wallahi. Wannan da kike ganin ki wannan kaga abu dan kankani a karshe wahala. Oh haka ma zaka ce? Kai baka san dama na gaji da zama da kai ba? Baka sani ba? To wallahi ka iya kalaman da yake fita daga bakin ka san magana da zaka ringa gaya min. Ka gane ko? Idan kika zo min nan sai na yi uwa miki kwaf ɗaya kawai sai wata zuciya ta ce min shari'a. Sai kai ta zuwa kotu ana an daga kai kuma a banka can ake waya wani keji. Haka ka ce? Wallahi banda haka in na felle ki kin gama yawo. Wani labari nake ji wanda kuma nake son fara bincike a kansa. An ce 100,200 sai ga ya faɗo gidan nan an biya mai bukatar sa ya wuce. To shi yasa nake kewayowa in shammace ki ina kasuwa in dawo gida saboda in ba haka ba in fara aika. Ya kara da na gani amma duk da haka ban gama yarda da ke ba. Ban gane ba. Me nan kuma? Kayan wanki Hajiya ne da ta aiko ta ce a wanke su. Wallahi ba zan dai ba da sabulu ba. Karki tunanin kayan wankin nan zan biya. Ko ki kai wa gyatumar taki ta yi wannan ko ruwan wanki aka baka da shi na wannan wanki sai ka ji jiki ballanta. Assalamu alaikum. What? Yawwa ga ma mai wankin ya shigo dama Hajiya ce ta turo shi ya zo ya ɗauki wankin. Dakata. Kar kai tunanin ka wanke kayan nan kai tunanin karɓar kuɗi a guri na. Ba matsala ba komai. Kar kai tunanin ni zan ba da kuɗin sabulu ko kuɗin omo. Inda wankin ya fito ka je can ka karɓi kuɗi. Ai ba matsala a kanji. Wannan ne wankin ko? Shi ne ko? Bari in kama ba. A'a ba komai ba komai. Zan dauka. Wannan wanki ka ce za ka kama? Amma kun tara wanki da yawa. To bari an kama A'a ba. ba ka damu ka damu zan dauka. Sama ikon Allah. To yanzu uban wankin nan kike tunanin ba da kuɗi? Kai! Kaga. Ba komai na dauka. Hai! Sama ana tokare ka. Na tokare ka bismillah. Sama da ikon Allah. Wai kai ne mai wankin nan? Kai ne mai nauyin ko kayan nan ne? Kai! Wallahi ka gama faɗan ka sai ki wanke ni ta wani gurin wallahi. Wallahi duk bitan nan dama an ce auren mafaɗaciya da mafaɗaci baya mutuwa wallahi. Kai wannan waye? Kai ne mai gidan nata ne koya? Musa ne kai.
dan darajar Allah kai wanda aka kama mu a gidan Hafizu uba ka ce kai ma farto ne ai za mu ce ka da mu je Allah ya taimake wallahi kallahi Allah ya taimake ku Allah ya taimake wallahi Allah ya taimake ku ma Allah ya taimake wallahi ka san Allah wallahi sai kun biya ai saboda mu ma Allah ya kai rufa ma ba mana. haka ka je yi ba to kai ma ba haka ka je amma ba na taimake ku ba a'a ka muka taimake ka alquran sai na ka rantse da Allah kai ka san Allah Eh. alquran idan ku biya ni ba alquran mai da ku da alƙur'an sai dai mu mai da kai Wallahi sai dai mu- na rantse da Allah sai dai mu mai da kai waya ni gaba da shi